Ya hayyu ya qayyum rabbuka shigo al'amarina komai ni zan fara Allah kar ka bar ni dayuna Allah ka shi gangaba ka sa al khairi an mutuna na zamo karshen zance a guri na zancen annabi ne ba da hukuma amin ba da ul ai ka tare wannan na kuma shi amin ata kabir Allahu akbar yawa wannan shine yayan molanmu Sharif RABIU USMAN baba Allah ya saka da kai yazo zan tafi babu sai ni babu sai ya sun gani habibuna Ibrahim in ya sayhana Sayyidul arifina imamuna wa hukumul zamanina Allah ya kai shiru amin ya dade yana goga wallahi yanzu da gwadan tun a ce da san kai ba sha'irin da za a yi nan a bashi fanti biyar har wanda bai zo ba a ce wa ko in sharu ko za a yi wallahi gari zai wayi ba gama amma abin da na sani Allah ya sa albarka a kalmansa kuma inda yake kwance ma Allah ya kara masa albarka Alhaji Amiru kai ma ga shahada ta tabbata cewa masoyan Allah ne kai wala na fi amin ga masa juya Allahu akbar Allahu akbar Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya ja da rai Allahu akbar ba kowa ya san wane ne Alhaji Amiru irin gudunmawa da yake ba mu ta komai da komai ayi yanzu zan kirawo Alhaji Musa Arawa daga jihar Gombe Ya Muhammad ta kula da ni a cikin masoya ka sada ni da saki da tijin ka zubo aski Masoyan Sharif kuma ban mantawa ya gayyace mu kuma ya gaya mana shi ne sarkin yaƙinsa na sha'irai ga baki ɗaya na Najeriya. Wannan kyauta da aka yi ma Alhaji Musa ana mana hidima gwargwadon iyawa kuma bakin rai bakin fama Alhaji Musa Arawa Gombe kenan. Ata kabir Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zan sake ambato Alhaji Dadi idan yana kusa sai ƙara su Dadi Alhaji Usaini Wudin kai za ka zo ka miƙa masa saboda na ga kuna caccafkewa kai da shi. Wani lokacin kuna zaman ci in ji daɗi, wani lokacin kuma sai in ji garɗi, wani lokacin kuma Allah ya saka da ni wannan shi ne Malam Hussein Wudin. Kama na gaya muku idan ga daɗi ya zo za ku shi a ci cike ne ne. Hanyi. Ya san a gida ne an haifi yaro sai a samar daɗi, wai a ɓoye su. Alhaji.
Ah, I am more of one. Eh, that's like a second hour. Akwai abin da zai sake maka. Sannan akwai shahada wacce aka tsara. Tomorrow, how do you get it? Board of Trustee National RABIU USMAN Foundation. Idan za a yi min uzuri ne dai a cikin jihohi da suke nuna so da ƙauna a Sharif. So idan ba su zama na ɗaya ba, to na ɗaya zan kira su su ne Katsinawa, Masoya, Sharif Tijjani Alh Amiru. Su ma mun zauna mun yi tunani sun cancanta kuma ya kamata a miƙa musu tasu shahada wanda Alhaji Amiru da Allah a tauda ‘yan mutanenmu a tsarki kabirin.